na kai tsawon shekara hudu ina zuwa makaranta majiri tandare dake garin bama na taba zuwa karatun boko shekara ta biyu bana zuwa saboda wasu dalilai in na tashi da safe bana samun abin da zan samu in cika min tafi makaranta kuma ga masarar uniform shine abin da ya taru na daina zuwa makaranta I am a volunteer teacher in Majuri Tandare in Bama local government. I have been trained to provide literacy and numeracy classes for the out of school children. Ni ne mai sangaya Majuri Tandare. Mu ba mu yi karatu ba. Yaran mu muna so su san baki da fari rubutu da ya hada abubuwa su sani ko ta kila wani abu in su rubuta wani ya kawo mana ma za su iya su karanta su taimake mu When I joined this program my learners could not read and write but now some of them they are read and write and read some letters abin da bana samu in yi makaranta in mun zo Natal ina tambayan wasu abubuwan da ban sani ba abin da kuma na sani ina ƙara dauka a kwakwalwa na dinga min amfani a gaba ina iya hada gaba da gaba kuma na kai ina iya hada wasu kalma biyu wannan shirin da ya kawo mana yayi ma dalibanmu cin gaba sosai da har da makarantarmu duk ya kara mana cin gaba burita shine in zama likita in taimaki al'ummata don ilimin da nake samu yanzu a wannan makaranta ina sa rai burina zai cika kuma yanzu har na fara tunanin komawa makaranta domin in ci gaba da karatu